jama'a ni dai na samu mijin aure, na san kowa ya san waye wannan malamin bawan Allah ne. Kafin na shiga cikin magana ta, dan Allah dan Annabi, idan matan shi hudu Hajiya ki ji ni dan Allah ki fita in shigo. Babu komai a rayuwar duniya, na san kuma kuna so in yi aure ko wani abu. Abin da yasa na ce muku na samu mijin aure, billahi allazi huwa rahman, ni dabi'unsa burge ni suke yi, yana ban dariya. Ina kallon sa sosai fiye da tunanin mai tunani. Sannan bayan wannan na san cewa baya shan wiwi wannan malamin ko na misƙal lazarratin, amma kuma ne baya yatin din yan wiwi ko gaskiya bai taɓa zagin yan wiwi a social media ba. To kin ga kenan gidan uwa ni kwal ni mata kof shi yana yin wa'azi, kaga wande ni ma sai in daina. Right person kenan, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, mutumin nan yana burge ni a rayuwata ta duniya, billahi allazi. Dan haka ku taya ni da addu'a Allah ya kai mu Jannatu Ibrahim ya ga men kunya gidan wannan malami.